To yan uwa masu kallo barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kafin mu tafi rabin lokaci muna tattaunawa ne da Dr. Adamu Ahmad Bunkau, inda muke tattaunawa akan abin da ya shafi lalurar ciwon shuga, kuma dakta ya yi jawabi a makon da ya gabata kuma muka karasa jawabin yau, har ma muke son mu dora in Allah ya yarda akan abin da ya shafi hawan jini. Bari mu koma ga dakta domin jin wannan cuta. Dakta, muna malale marhabin da dawowa daga hutun rabin lokaci. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dakta, da za a gabatarwa ta nake cewa ita wannan cuta da ana ganin sai tsofaffi, yanzu har ta dawo kan matasa da ma kuma waɗanda shekarun ba irin ja suka yi na can ba. Dakta, wannan cuta ya take? To alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. To shi kaman abin da ake kira mu dauki maganan hawan jini. Na'am. Akwai abubuwan da ya kamata dan adam ya kiyaya, wanda in ba su yi balancing a jikinsa ba, to dole zai iya samun matsala. Duk lokacin da bature yake akwai abin da yake kira sodium. In sodium yayi yawa a jininka, to dole za ka samu matsala. To abin da yake daidaita sodium kuma shine potassium. To Allah ne iko. So sai mun sake dawowa shimfiɗa ka ta farko, kowane abu akwai mace da Allahu akbar. Shi ba dan Chinese yace yin da yang. Ba sa rabuwa da juna ko ba sa shiri kuma dai. Kuma hakan dai za a zauna. Kuma hakan dole za a zauna. To shi ne. To wa'annan abubuwa, menene sodium? Sodium abubuwa ne da suka shafi dangin gishiri-gishiri. Shi yasa kaga in mai hawan jini ya je wannan sai ya ce kai ka rage cin gishiri. Kaza sosai saboda yawan sodium ne a ciki. To amma abin da dan adam ya kamata ya sani, idan sodium din yayi kaɗan a jininka shi ma matsala ne. Saboda yana taimakawa wajen fada da ciwo, cututtuka a cikin jininka. Ba kaɗan ba. To abinda in sodium yayi yawa, abinda yake daidaita shi shine potassium. Potassium in ya fi shi yawa kuma daidai, to shine sai ya zama ya yi daidai, sai su tafi daidai da juna. To menene misali hawan jini? Mu abinda muke kirga hawan jini shine abubuwa duk da za ka ci a rayuwanka, akwai sinadarai da yake ciki, kuma injin ɗin narka abinci zai narka su, sai ya tura su je su shiga akwai wani inda ake kira ithna ashar. Ka gane? Bature yana kiran shi duodenum. In ya shiga ciki, daga nan ne su duk abinda sinadarai da za su fito daga su hanta da su pancreas za su turo nasu, da su bile maɗaciya kenan su turo, daga nan sai a tura sai je shiga ƙaramin hanji. To a cikin ƙaramin hanjin nan ne jini zai ja duk abin da yake bukata, sai ya shige masa cikin jini. To idan ya ja abubuwa, ka je ka ɗura abubuwa da suka yi yawa, to jininka zai iya kauri. Ka gane? Jininka zai iya kauri. Idan ya yi kauri, to daga nan fa in ya je ya shiga cikin zuciya, to zuciya kuma in kaurin yayi yawa ba za ta iya jujjuya shi, kuma in ta tuttura tana kokarin tura amma ba zai tafi da speed din da ya kamata ba, saboda jijiyoyin ya riga a matse suke, wancan kuma da kaurinsa. To babban abin da yake matsala shine idan mutum ya ci gaba da jininsa ya zama da kauri, ko kuma abubuwa da yake lodin cikin jininsa ya zama ya rike irin har ya taru yayi yawa, to daga nan jininka ba zai iya jujjuyawa yadda ya kamata ba. To in aka auna sai a ga jini ya hau, za ka ma ji alama nan na ciwon kai, wasu abubuwa dai da yawa, alamu da za ka dinga ji. To ya za ka kauce ma wa'annan? Abinda za ka kauce wa wa'annan shine duk abinda za ka ci abu tayyibat, abubuwa na ɗabi'a. Idan suka shiga kuma dole a samu mizan. Shi yasa Allah ya ce Allahu alladhi anzala alkitaba bil haqqi wal mizan. Ko ar-rahman khalaqa al-insana ko yawwa rafa'aha wa wada'a
wada al-mizan wada al-mizan to mizani dole ne. Mizanin shine khairul umuri awsatuha, ka san yaya zaka daidaita tsakanin su sodium dinnan da potassium, ka san wannan abincin ga yadda yake abubuwa da suka fi yawa a ciki, ga kuma yadda zaka yi ka daidaita shi, kuma ka san me yake bukata ma ka ci saboda yayi aiki da kyau. To babban abin da ya kamata dan adam ya kiyaye, babban abin da dan adam yake ya kiyaye, ya sa a ransa cewa ba abin da baya tashi ya sauka. To dan jini ya hau ko ya sauka abu ne da za a iya normal ne. Ai namiji da na mace an ce kullun jininka yana sama, dole mu kai ka asibiti. In kuma ya sauka ya fi muni. Ware tabbas sosai. Ka gane? A tsakiya ake so ya tsaya. Ka fahimta ai. To wannan tsayawa a tsakiyan kuma jikinka shi yake da alhakin daidaitawa. Da zaran ka sha magani na wato kai ne kake rike da shi kullum, to daga lokacin ka fara kashe zuciyanka. Sosai shi yana da alaka da zuciya shi hawan jini. To ai daga ta ita ce ma baka ji sai a ce maka har bawanta ya canja ba. Kuma shine annabi yace ala inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha al jasadu kullu wa idha fasadat fasada al jasadu kullu ala wa hiya al qalb. Shine ai duk wani abu a jikin mutum mu abinda muka fi lura da shi shine zuciya. In yana aiki da kyau shikenan. Sannan kuma akwai abubuwa kaman akwai kidney. Me ake kiran alkiliya da wannan akwai koda ke koda yawa koda. To koda ita take da alhakin narka, take da alhakin kaman tace jini. Daga cikin abubuwan da take tacewa har da jini, har da su wa'annan abubuwa su potassium su mene su calcium duk ita take da alhakin tattacewa ta daidaita su. To ita ma in tana da matsala to za ta dinga tura jinin da dotti. To daga nan kuma kaga ta tura shi da kaurinsa kenan. Akwai abubuwan da zuciya ba ta bukata kuma ya riga ya shiga, to shi ma zai iya sama mutum sai kaga ya samu jininsa yana hawa. To hawan jini ba shine matsala ba daga ƙarshe. Matsalar shine a samu wani wuri da ya toshe. Because ko ambaliya aka yi sai hanyoyin ruwa ya toshe kafin a yi ambaliya. Kwarai tabbas. Yawwa. Idan suka zo su wuce inda suka saba suka rasa sai su fasa nan. Su fasa nan. Yawwa su fasa nan sai su wuce. Sai a ce ruwa ya barna. Ruwa ya yi barna. Ka gane? To kai ma yanzu ba yadda za a ce jininka ba zai dinga tashi ba. In ranka ya ɓaci dole sai jininka ya tashi. A dole za ka ji bugun zuciyanka daban. Sosai. In kai gudu dole jininka ya tashi. In ka zo saduwa da iyali dole jininka ya tashi. Shi yasa duk masu shan maganin hawan jini kashi 90 ko 80 a cikinsu za ga suna da matsala bangaren iyali. Wannan cuta da ita ma ya kamata a ce mun mata shiri mai zaman kanshi ba karamin abu ba, saboda gaskiya ne ana kuka da wayannan matsaloli. Akwai shiri da muke gabatarwa na neman shawarwari akan harkar zamantakewa, so da yawa tambayoyi kan zo. Akwai matan da masu iya ganin kawai su suna son a ba su shawara ne su balle auren kawai saboda ba sa samun gamsuwa ko kaza, kuma duka zaka ji bai rasa alaka da wayannan cututtukan da suke. Sosai shi yasa yana da kyau sosai nake ta kira, zaka ji ina ta maganan cewa almajirai da especially wayanda suka yi bangare na shari'a to ya kamata a ce su yi wannan bangaren saboda in aka kawo musu case na kamar misali irin wa'annan abubuwa to kaga suna da solution. Gaskiya ne. Amma ba haka ba idan aka kawo in dai shari'a kawai mutum yayi sai ka ji ya fara cewa fatawa. Yawa fatawa ya ce ai azumi ayi hakuri ai wuri kashe shi annabi ya ce al'arshi yana girgiza kaza kaza. To amma akwai kuma haƙoƙin auren ai. Kuma akwai da za a yi a gane meye dalilin da yasa ba a bada haƙi kuma ka bada hanya mafita. To shi ba tare da an rabu ba an dawo kuma ana shi yasa kullun nake cewa ni ban yadda a ce wai harkar lafiya wai in ka kawo ta cikin shari'a a ce wai wannan wai fanni ne ba. Ya kamata a ce masanin shari'a
ya san lafiya yadda aka yi a baya. Idan bai da lafiya ta ina ya je ya yi ilimin shari'a. Shari'a na'am gaskiya ne. Ai dole ya hada da ilimin lafiya. Ban tare lumfashin dakta ba haka aka samu irin su Ibn al-Qayyim rahimahullah. Yawwa. Banda an san hadisi, tauhidi, aqida, tarihi amma kuma aka zo bangaren likitancin gashi nan an sani shi. To sai yanzu ina da wanda aurenta ina da su auren su har fatawa wasu malamai suka bayar a kashe aure. Kuma shi mazajen su lalura suke da shi. Da an magance wannan larurar da auren bai mutu ba. Kuma da suka yi bayani su in ba ka yi harkan lafiyan ba ba yadda za ka yi malami ka gamsu cewa lalura yake tare da shi. Za ka ga kamar ganganci. Kuma wani lokaci ma malam su kansu marasa lafiyan idan suka san wannan malami ne da fatawa zai bada ba za su buɗe mishi asalin aikin ba. Sai dai a faɗa mai sama-sama cewa ko kuma ma ɓangare ɗaya kaɗai zai iya ji. To ko ya faɗa ma kai ba za ka fahimci menene ba. Shi yasa Ƙur'ani ya sauka ne saboda ɗan adam. Na'am. To idan baka san ɗan adam ba a cikin Ƙur'ani. Na'am. To duk inda mutum ya koma ya zagayo da sauran sanin anatomy. Duk da ana cewa minti ɗaya rage mu karasa wannan wannan ɗaya kaga ɗaya muka ɗauko fa cikin illolin hawan jini. Bayan ka ja hankalin mu kan cewa kada mu yadda ya zama magani yake controlling ɗinmu sai mun sha tukunna za mu samu sauki. To sai wannan matsala ko in ce cikin illolin da hawan jini yake haifarwa ina ganin za mu iya jan birki a nan idan muka zo shiri na gaba sai mu duba in akwai wasu ƙarin illolin da wannan ciwo yake haifarwa sai ko mu zo mu gaya za a yi a magance shi. Masu kallo babu abin da ya rage saboda yanayin lokaci sai dai yi mashi dakta godiya da dukkanin abokanan aiki da suka dafa ma shirin ni mai gabatarwa nake cewa kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.